yake kai ni shi da cikar suni a gare ni tun da jarabtarsa ta same ni kila muni ki da ni mu zama soya tare da ke Sanda a zuciya ya gama tuni rashin ba zai sa in shiga damuwa ya zanye ne har idan ba muke zo mutuwa za ta dau ajali ka san da zuciya na kaunar ka a san da zan share ko kanka ka gane ni dai ban da kamar ka komai kake da bida zan baka ka haskaka ka mallaka bayan wuri inda za na fake bayo batun can baya watan tara dan yayi tsufa kalle da furfura hakan ya sana a dole na yunkura so yar fara tantabara alkawari tun da dai ke rike Sanda a zuciya ya gama tuni rashin ba zai sa in shiga damuwa ya zanye ne har idan ba muke zo mutuwa za ta dau ajali yau a gare ka na zo ga sarraba amma da ni kai zan so mu rarraba domin abu na gazan mai martaba akan gazan duka da ita gaba kauna zuba ba fargaba ka jure komai sai ka dake la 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 ya zanye ne har idan ba tausaya min karni da kaya za ta dau ajali ni da kai ni rayuwa ya san gina ka zama jinin jikina Assalamu alaiki na zo ɗauke da tarin sako ki aminta ki so ni gane gare ki fatocin soyayya na yarda da so don Allah a duniya bai barna lale lale sannan ka da sauka bako na amshi batunka kuma kai zan baiwa kauna ilimi jari ne wanda ya yi shi ba zai taɓe ba fatocin sosa nazarin masana kullewa in dai da amana mai son ka ba zai makara ba mai sarrafa kauna ƙarshen ka ba zai kyau ba ni ko zama ta so ba na baki fulani kin san da san ki na zan masaraki fulani zan raka ki ko ina in har zaki fulani dan wuna ki na wajen miki tattaki fulani zo kusanto gare ni ka jiya mai kyan haiba tallafa min gare ni kar da soyayya mun kuma ni da kai ne da zaɓin rayuwa ta ne duba ya ka so a so ka wannan masoya na maza da mata sunana Amina Lawan wadda
jaruma a masana'antar Kannywood. Ku kasance da Matafiya Hausa TV domin kallon fina-finan Hausa da kwamedi da waƙoƙi na Hausa. Don haka ku biyo mu ku sha kallo. Na gode. Sannan ina farin cikin sanar da ku cewa akwai shahararren series da za a dinga sako muku duk ranar Laraba mai suna Matafiya. Don haka ku kasance da mu. Na gode. Alaikum masoya na maza da mata. Ku kasance da gidan tibin mu mai suna Matafiya, wanda za mu fara sabon series din mu shi ma mai suna Matafiya. Don haka sai ku kasance da mu a kan YouTube channel ko sai ku kasance da mu akan YouTube channel na Matafiya. Na gode. Muna godiya. Na baka rayuwata, masoyi zo mu zauna. Mun ke da hanga na zama a rayuwa. A ra'ayina kai nake so zama na aure dai da kai. Tukwicin suna da daɗi zuciya ta amince da kai. A ra'ayina ke nake so zama da aure nai da ke. Tukwicin
su saurari iskar bazara wallahi sai an yi ruwan kaki. Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku. Me yake faruwa? Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsara irin soyayyar da kike min bayan ni ne ubanki ne na ke. Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciya. Matafiya shigizin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da ɗanwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin yanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla. Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka dora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin karfe 8 danna subscriber gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen Rabu da wannan saurayin naki. Wato matafiya ne mu. Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai. Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta. To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi biyar ba bai sha ba. Kar ku manta Matafiya Hausa TV. Matafiya ne. Jummai